Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda muka saba kawo muku tallar gidaje da filaye, to yau mun kawo muku wannan gida da yake a Gaida layin SKY. Magana ta domin Allah, duk mutumin da yake saurare na a wannan bidiyon, wannan gidan gida ne mai inganci, gida ne mai kyau, gida ne mai quality, gida ne wanda ni ba zan iya kwatanta irin yadda ma na gansa ba. Duk yadda zaka ganshi a bidiyon nan, in ka ganshi a fili abin ma ya wuce haka. Yauwa, so babu wani abu da zaka kalla a gidan nan ka ce wai ka kushe shi. Ko nawa ka sayi gidan nan bai yi tsada ba, diba da ingancin da aka zauna aka tsara gidan nan cikin inganci, cikin aminci. Saboda haka duk wanda yake son wannan gidan, kar kai tunanin cewa wannan bidiyon da kake gani wai kana ganin shi zaka ɓata lokaci wajen sai kayi kaza, a to dama baka shirya ba. Amma in dai ka shirya, ba magana ce ta ɓata lokaci ba. Son samu wakilinka ya zo ya gani, ba wai dogon zance zaka yi da mu ba. Kawai na ga gida ina so, yaushe kuke da lokaci wakili na ya zo ya diba, mu wannan muka fi so. Idan wakilinka ya zo ya gani ya ce maka yayi, inda hali kai tsaye kawai kai transaction ɗin kuɗi, a ɗauki takardu a baka, a kai shi gurin mai unguwa ya sa maka hannu, inda halin yin haka. Yauwa, duk wata shawara ka yi kafin ka kira mu, ka yi tunda ka ga bidiyo, kuma mun faɗa maka unguwar daga nan zuwa titi babu nisa. Yauwa, ba nisa, layin SKY zuwa titi Gaida daidai kuka uku. Saboda haka bari in shiga ciki ku ga yadda ciki yake, kuma da jama'a duk zaka iya tarewa. Ka ga nan ga wani gidan ma, so gashi shine layin daga wannan gidan, shine layin gashi da zaka koma kan babban layi, kana shan kwana kuma direct sai titi. Akwai makauta, akwai komai, ka gani, kun gani, so akwai makauta a gurin sosai. So saboda haka wannan gida ne mai kyau. Ba yadda zan iya kwatanta muku irin yadda naga gidan nan ni kam. Yadda ka ganshi a bidiyon nan, to kyamara ma ta rage wasu abubuwan, a maimakon ta ƙara sai ta rage wasu abubuwan ma, saboda kyansa ma ragewa ce. Kaga dai a bidiyo a kyamara yana da kyau. So kun ga yadda ciki yake, kun gani. So wannan gidan ko nawa ka saya kai ke da riba, bai tsada ba. Ina masu sayan gida su ce za su zo su tare inda jama'a suke, to ga gida wanda ya cancanta. Kun gani, ba abin da za ka yi wa gidan nan, daidai da zaman na gani da tanki a sama. To kun gani, ruwa gashi nan kamar ya ci kansa, ko ina an sa waya ya yi rufe shi. Gida fa ya fita, gida ya fita sosai ma kuwa. Amarya take daidai da wannan gida. Yauwa, so ga tsakar gida.